Ina ma abota kallon fina-finan Indiya masu na fassara wannan fim wato Alpha ya ƙaraso shagon mu na Telegram duk mai buƙata zai iya tuntuɓe mu a Telegram ta wannan number waya kamar haka. Insha Allah za ka sami fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi sannan za mu maka ƙarin bayani. Kawai abin da za ka indai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan number waya insha Allah za mu maka bayani yadda za ka sami fim ɗinka cikin sauƙi. Wannan fim dama na san kun na kuna ta neman shi kuna jiran fitowar shi to yau dai Allah ya yi ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Kawai abin da za ka indai kana buƙata ka tuntuɓe mu a wannan number za ka sami fim ɗinka domin yanzu yana available a shagon mu na Telegram. Sannan ba iya wannan ba muna da fina-finai kala daban-daban na kowane kamfani indai fassara ne insha Allah za ka same shi a gurin mu. Kawai dai abin da za ka indai ka gani kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ɗin insha Allah za ka same shi. Sa'an nan in ka yarda bidiyon mu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun ji ku.